Idan ba kai subscribing a wannan channel din tamu ba, kai kokari kai domin a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ko sabon abu zaka gani a wayanka cikin sauki. Ga kujera zauna ki huta muradina, ƙaunar ki ta shiga zuciya babu sauyawa. Kowa da nasa yake fahari ta hutawa, na shaida in na rasa ki rai baya hutawa. Fata na ni dai kullum a ce ki zamtawa, aure da mun yi gida na mu za mu tarewa. Masu kushe da hasada duk ki sharewa, inda da rayuwar mu za ta yi dorewa. Wa za ya ce in bar ki si za na sharewa. Zuciyata ta kice garki mantawa, ko cikin mata ke kadai zan kiratawa. Ke ce cikin zuciyata kika yi kwantawa, bana bukatar rabuwa da ke ta hutawa. Ke dai nake so kuma zuci ba ta canzawa, ba dan a ce dan mutuwa ba walla ba mu rabewa. Tarko ya kama ni ina wai zani, sanki ya shiga zuciya gashi ya mini rauni. Ko ina damuwa in na ganki ke ce magani, in baki ya zanyi ne. Mun riga mun saba da ni da ke duk ɗaya ne, kanki zan saka kaki kuma na jure yaƙi da wanda ke ƙyamarki. Kin fi kyau da hijabi bare ki sanya mayafi, dole zan kalle ki jarumar mata, dole ne ganin ki a barki. Ga ki gane adan zoci zo mahaukan doki, na faɗa kan kini za na jure yaƙi. Kuma in mun yi aure ki sha kurminki, za na sai miki mota ki je ki faro tuki. In kin zo a gida na tuwo ki mini girki, za na ci shi kuma in fara yi miki santi. Ni Adam ne naki, gona babu kamar ki, Adam mai MD naki ne, Adam mai MD.